Danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawa idan yanzu ka fara shigowa wannan sashi. Magana ta domin Allah ni dai lafiya ta kalau kuma ba abin da ya same ni, kuma ita mutuwa dama kullu nafsin za'iqatul maut. Lokaci yana nan da kai rubuta wannan abin da ni da kasa dukan mu za mu je gaban Allah kuma za mu tashi a gaban Allah. Saboda haka ba sai ka saurin kashe ni ba, ka bari in lokaci na ya zan buɗa wallahi. Saboda haka dan girman Allah jama'a mari ya yaɗa jita-jita da ƙarairayi, domin wannan abun ya tashi hankalin masoya na. Budurwata? Ta fari? Gaskiya budurwata ta farko sunanta Halima. Da farko dai sunana Ali Muhammad Idris, wanda mutane suka fi sani da Al'ato ko kuma Madagwal. So ni dai haifaffen garin Kano ne, kuma an haife ni a unguwa uku a karamar hukumar Tarauni local government. Amini na Dattubayya. Ba indiya ne? To gaskiya dai mayan kallon indiya ne, yana son kallon indiya, saboda kallon indiyan zama har ya iya yaran su sama-sama, amma caccakuɗa aiki nan na ce kada ya sake shiga indiya, za su iya kama shi. To Madagwal suna ne na wani ɗan unguwanmu ne, so irin dai an tashi tare, so wata ran za a yi bidiyo na barkwanci sai ake ce min wani suna zan yi amfani da shi, sai na ce a samun wannan sunan, sai sunan ya zama ya bi ni. Kawai suna ne dai na gama gari za a ce kawai. To abinda na fi tunani kullum in na tashi daga bacci shine daga ina aka tsaya kuma ina za a tashi, me ya kamata in yi, wasu abubuwa ya kamata in yi na ci gaba. Gaskiya su ne abubuwan da na fi tunani. Suturata? To gaskiya na fi sa manyan kaya, na fi son sa manyan kaya, amma wani zubin na kan ɗan cakuɗa. Ka san yanayin da muke ciki yanzu yanayi ne na global time, dole za ka ɗan canza yadda al'adu suka canza da wasu abubuwan, kai ma dole ka canza. To na kan samu labarai musamman a cikin mutanenmu, tunda ni na taso a irin area mu haka, local area ne. So in ka tashi a irin wannan unguwannin za ka ga abubuwa iri-iri na dariya, na barkwanci. Wani za ka ga in aka yi abun ma a fili, in ana zuwa ana mai da labarin, za ka kai kanka yana za ka nishadi. So yawanci ni videos ina na comedy na fi mai da hankali akan abin da ma ya fi faruwa a cikin mutane. To bidiyon da ya fi burge ni shine na wani wanda matana muna cikin talauci, aka na haɗu da wani abokina da muka yi school tare, ya yi min kyautan cek na miliyan 20. So na dawo garin ina murna in nuna mata, sai na ce zan mata kishiya, kawai ta ƙwace cek ɗin ta haɗe ni, ko ban san inda zan gan shi ba. To gaskiya bidiyon ni shine best video da ina son shi. To akwai award da na taɓa samu a Abuja, lokacin Minister of Information ya karrama ni akan harka da nake na editing, ana tace hoto na fim. So na samu wannan kyautan ne unexpected, irin ban ma taɓa tunanin zan samu ba. To sai na same ta, aka ce ni ne nan gwarzon shekarar na 2016 a lokacin. To na yi matuƙar farin ciki gaskiya a lokacin. Amma Alhaji ka ai dukkanin ma garuruwa na ne, da Kaduna da Kano anan aka haife ni, kaga ba zan ki garin mu, amma Kaduna kuma su ma mutane na ne sosai da sosai. Na jin daɗi rayuwa da mutanen Kaduna gaskiya. To gaskiya sana'ar da na fi so ina son harkar ɗinki.
gaskiya ne bidiyo na da na kalle shi ina jin dariya. Akwai wani wajen da zan gani amma na fi dariya ma maybe sauran ni na suna sai in ga ba sa ban dariya, amma waɗanda na saka a ciki suka yi acting sai in ga sun fi bayani dariya sosai.